alhamdulillah subhanallah alhamdulillah Allah mun gode maka an ga wata kuna saka abinda na ci ma ban dauka azumi ba ya rushe saboda jirma lafa sai ka ba muna irin tsoro kai ne kana so ka fadi an ga wata to an ga wata dan haka zamu mika sakon mai girma Alhaji Bala Wunti ya ce yana miƙa ma al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya da al'ummar Bauchi murnan wannan rana mai albarka watan Ramadan yadda aka wannan wata lafiya Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya kuma Allah ya sa a yi ibadu cikin ƙoshin lafiya Alhaji Bala Wunti kenan na sakon jama'a da ka tura ki na ga Alhaji Bala Wunti shine ya ce a yi ma jama'a ba wannan sakon ko insha Allah shine ya sa ka furta ta lamba da amma sa'an ka kira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da na kira ka sai ko da zuciya nan ya lalace a dai na ji ka kira Annabi an gama to biri ka ji Alhaji Bala Wunti da kana kullo sakon da ya ce a ga ma jama'a yayi daidai gaskiya Alhaji Bala Wunti da kana kullo mutum na farko kina wanda azumin ya kama zai maka taimakon farko a dai azumi ya je sakiya zai kara ma taimako na karshe a dai azumi ya je karshe zai kara ma kyauta uku ko a kotu shaida nawa na nima jato duniya a kotu ma shaida nawa na nima uku to kuma an ci kamar albira jato duniya sunana ni ba batun da na isar da sakon mai gida dama jira nayi a ga wata an gani na isar barin je hada kayan buɗe saurin to da gode domin Alhaji Bala Wunti ya gama mana komi ya gama abinci gida Alhaji Bala Wunti Alhaji Bala Wunti ga Alhaji Bala Wunti me gidan kwere namu Alhaji Bala Wunti zan taka rawa namu Alhaji Bala Wunti kwate na sani asaba yace a dembacin gatariya nasara a dinka lekawa kuyi koyi irin na Alhaji Bala Wunti shine mutum kwere amma ba wai wanda Allah zai baka azici ka zauna ba masu taimako kashin farko kenan ba suna yi da a ce suna yi ba suna yi da yankin malam ne albarka cikin Bala Wunti حبيت في كل دار فرحانين صغار وكبار نتآلف نزور كل جار ننفق صدقة للإفطار مرحبا